Mamayau, masta kabba. Mamayau kakana ake ciki. Ina sa in kura ilimin ka wace irin tambaya za ka yi? Ni yanzu ina son tambaye ka. Da majina, da polis, wane ne ya fi cin hanci? Ai, wala na kure ka. Je tasir na kure ka. Po. Ah, po. To kai kuma da maye da polis wa ya kamu. Da maye da polis wa ya kamu. Da maye da polis wane ne ya iya kamu? That's right. Kutumaru ba. Kai. To ni shi ya sama nake gudun laifi saboda ba na son a ce yau a sami na abubuwan da Ni ma shi yasa da aka ce mini ga moto na sai da na ce sai da in yana da takardu complete. Kai, police ina ilimin kasa kai wallahi sai an jima.